kowa sa kan shi ka practice ka zazzana su guda shi ka gane. Amma kan mu je wurin misali da mu yi tambaya wani ne tambaya wani ne ciki ke bata alwala wani ne ciki ke gyara alwala wani ne cikin kai sallan ka ke batawa wani ne cikin kai sallan ka bai batawa. Duk lokaci da mutum kake sallah kayi Allahu akbar she ya dace bayan kayi alwala ka zo kana cikin sallah kayi raka'a biyu ko uku ko ma ta ya na karshe ka kai cikin sallah ne mu doke shi she ka tuna ashe ba ka wanke hannu ba ko ka tuna ashe ba ka wanke kai ba ko ka tuna ashe ba ka wanke kafa ba ko ka tuna ashe ba ka wanke ido ba. Me ya kamata ka yi ba sallah she ka kunta sallan ka fita ka je ka sake alwala. Babu sallah a wannan lokacin domin ba sallah in ba alwala. Wannan lokacin da ka riga kin tuna kina cikin sallah kika tuna ba ki wanke annu ba wanga annu from nan da nan ai farilla alwala ne, ido farilla alwala ne, kai farilla alwala ne, kafa farilla alwala ne. She kika manta ko ka manta ba ka tuna ba ka yi waɗannan ba me ya fara da dole ka fita cikin sallah ka teka yi alwallah ka komo don babu sallah in ba mai ba alwallah kun doki wannan duk lokaci sa kanka ko ki sa kanki da kika manta ko ka manta da farilla a cikin alwallah kana sallah ka gunta sallan ka fita. In kina sallah kika manta farillan alwalla ki gunta ki fita. Menene farillan alwalla? Shi muka muku bayani ga annun ga nan da nan ga ido ga kai ga kafa farillan alwalla kenan. She kika manta cikin fudun ga da na gwada fatinki ido annu gashi kafa she kika manta fita cikin sallan kawai ki bar sallan ki te ki yi alwalla ki koma ki zo ki saki sallah. Shine sallah in kika kika saura kina sallah babu sallah in ji malamai mun yi kuskure malumma kuma da su mana kyara amma babu sallah. To yanzu na mu tafi kina sallah ko kana sallah she ka manta ba ka wanke bakinka ba ba ka ci asawaki ba ba ka sa hanci ba ba ka yi shi uku ba ba ka coccola kafanka ba ba ka tattauna cikin nan da kyau ba ba ka wanke annun gaba to ya raka yi continue ka yi sallanki ko ka yi sallanka ba farilla bane wannan sunna ne. In kika kare sallah ko ka kare sallah she ka te ka dibi ruwa ka zuba wannan wurin she ka tafi ka kai sallah ba problem cikin sallanka sakanki. Sunnan alwallan kika manta kira cikin sallah ko kana cikin sallah malamai suka ce continue ka ta yin sallanka in ka kare ka yi mai ka fita ka je ka ribi ruwa kamar misali yanzu akan ga na sai she na sallah she na tuna kai ban wanke annuwa nan gaba da nake da rai sallan nan ko kuwa ban sa anci ba ko kuwa ban sa wakina ba ko kuwa ban coccoda ba ko kuwa ban yi shi uku ba ka fita cikin sallah sauraka ta yi sallanka. In ka kare sallah kai sallama in ka fito ka zo she ka zo ka nemi ruwa in ya dace kaman hanci ne ba ka sa ba she ka zo ka sa hanci she ka shani in ya dace kaman an nuna baki wanke ba zo kuma ka wanke hannu in ya dace kaman bakin ka ne ba ka yi ba she ka sa shi ke ne she ka wuce kawai ka tafiyanka ka yi sallan kan nan yayi don shin nan menene sunnan annabi ne ba wajibi ba ne. Ga karshen sunna da mu fari kana cikin sallah da kake cikin sallar nan sai kai tusa da kai tusa wani kwana yayi tusan nan wani na yayi akwai wani na nan silent bullet ne kaga tusan nan ya fito sunan shi silent bullet amma da kake nan sallan karshen nan limami da kula karshe amma tusan nan ya fito maka lokacin da limami ya yi
assalamu alaikum, assalamu alaikum, kai kuma kai assalamu alaikum right, amma tusan nan ya fito lokacin da zaka tai left, sallan ka yayi, domin wajibi a cikin sallah shine mai sallama na farkon na assalamu alaikum na farko, na laftin nan ba wajibi bane, shi yasa sallan ka yayi mai yayi, domin lokacin da tusan nan ya fito zaka yi left, shi yasa tusan ya fito. Haka malamai suka karantar da mu, wannan duka yana ciki ka gane, shi yasa an kai irin tusan nan kai kokari ka fita ka je ka sake alwala. Akwai mutane da yawa da suka yi tusa, wallahi suna jin kunya wai su fita su je su sake alwala, ba ka da sallah, ka je ka sake alwala, ka yi tusa ka bata ma Allah kuma ya ce wai ka yi sarki ka zo ka yi abin nan, ka zo ka yi sallah, kai ma kai ba. Wani kuma na iya ma shi da matar shi sun kwana jiya ya manta kaman bai yi wankan sarki ba, bai yi gara ba. Dukkan shi ya kamata ka je ku ta koyi waɗannan abubuwa, shi ne taimaka muku a cikin addininka. Ka zo ka gane, ka ta neman wani abu ne sunna, wani abu ne wa'ajib, shi ne ya taimaka maka ka gane islamanka, ka gane addininka, ka gane me kake zo ka yi. Allah wai ya kawo ka duniya, kai da aljanni, wai ya kawo ku ne ku zo ku yi me, ku zo ku mai bauta, ba ku zo ku mai wawanci ba. Ka sa kanka bauta, Allah ya kawo ka duniya ka yi, shi yasa kana aiki ma bauta ne. Ciyar da iyalinka ma shi ma yana ciki, aiki ne, yana cikin wannan bautan da kake da Allah. Abin da nake yin ga shi ma yana ciki, shi yasa waɗannan ne su ne da ka gani. Kagan yanzu mun muku alwala, mun yi muku kanna wala bane sunnan alwala na gwada muku, wala bane abin ganga wajibi alwala mun gwada muku. Yanzu dan na tambaye ka wala bane wajibi a cikin alwala, right away kowa tun san shi yanzu ga alwajib. Wani na nan ganga bai taba sani shi ba, to yau ka sani. In kana cikin sallah ka manta da wajibi ba ka yi ba cikin alwala, ba sallah, fita ka ka saki. In kana cikin alwala ka manta da sunna ba ka yi ba ka fita cikin sallah, ka saura ka yi sallan ka kare. In ka kare sallan ka ka libi ruwa ka shafa wurin kawai ka wuce. Sunna ka saura ka yi sallah, wajibi ba ka saura ka yi sallah. Kuban kala wuri ba ruwa she ka yi taimama, kaman kannan last video na gwada muku taimama, ba shi kuma na gwada muku ba, kuma kuna so repeat, babu damuwa. Taimama ya ake yi, kayi niyya kai bismillah, da kai niyya kai bismillah, ka make sure in kana da zobe annunka ka fite, in kana da watch annunka ka fite, da ka yi taimama, she ka yi niyya ka fit da waɗannan, ka taya bugu da ka yi kasa, ka nemi na akwai kasa ko kuma mutum da yake hospital bai da lafiya bai ya zuba ruwa jikin shi, ku nemi mai kasa ya yi, she ka yi bugu daya haka. Wasu malamai suka ce da ka yi bugu uku, wasu suka ce daya, duka wanda ka zuki malamai suka ce ka yi daidai. To mu dafi da bugu daya, ka yi bugu daya kasa, ba ta yi mamaki nan da ka yi bugu daya, she ka yi ne, she ka zo da shi ka shafa iyo, ka shafa, ka yi bugu na biyu, ka kamo annun ga aka tun ankalinka nan haka za ka kama shi, kaka sake wanka kama shi ko haka, ka zo da shi kuma haka, shi kuma kai. Wasu malamai suka ce ba dole bane shi ka zo albisa, ka jawo nan ka nan daidai nan ga haka ka yi taimama. Wasu malamai kuma suka ce a daidai tun annun ga wan ka kamo shi ka jawo shi nan, duk wanda ka yi duka malamai suka ce ka yi daidai. Isan ba ruwa ka gan akwai sanyi ma garin ka ba ruwan zafi, haka ne ka sa ka yi duka. Musulunci ya kawo maka sauki, addinin nan bai zo ya dame ka ba. Ni da kai duka ya kamata muna zuwa muna jin wazi, muna zuwa muna karatu. Ni ba malami bane, wanga da kuka gan nake gwada muku ga ban taba karatun shi kaman malami a gwada min littafin karanta ba, banyan karanta, amma ana zama da mu ne a koya muna, she mu zo mu baka. Muna zuwa makarantar shi ne, wanga abu da nake zuwa nake muku makarantar shi ne, tinati da koyu ne, she zan baka. Haka ake yi, muna ba ku abu da kuke amfani da shi, kuke koyu, kuke komi da shi, kuke jin daɗi. Insha Allah, shi sa nan ganga nake kallo nan barka. Wannan video very very important da za ka iya kakkami, ka share ma yan wayinka da za su yi su ci amfanin shi ne. Shi sa ka yi kokari. Wani abu da muka manta daga nan, malamai da ke nan za su tunasar da mu, su kira mu, muna karban gyara. Wani
kuskure kuma da muka yi malamai muna karban gyara. Allah muke roko wannan muka fari ne Allah ya karba kuskure da muka yi Allah muke roko ya yafe muna. Allah muke roko wannan muka fari Allah muke roko ya sa mu ne ya ba mu ladan ciki ya ba mu lada da ke ciki kuma da kuka samu lokaci kuka zo kuka duba ku gode da Allah ka samu lokaci yau zamani duniya an zo ma ana gwada maka alwala life da ba ka taba gani ba kai ne kawai ka tashi ne kana cikin unguwa kana alwala ne kawai amma ba ka san menene farilla ba menene sunna to yau ga shi Allah ya maka niman ne na kamara ina sayi American kai kana wani garinka amma kana dukan karatu cikin minti kadan wangan ga abin da Allah ya maka tambayar shirin tashi kiyoma wallahi ku gode da Allah fa zamanin da mutum da je neman karatu ya yi tafiya shekaru da yawa amma zamanin ga muna zamanin nan ni ina America kai kana Saudiya ko kila Burkina kana Ghana kana wani garinka amma kana dukan karatu cikin minti 5 lokaci kadan wannan kai mai godiya da Allah ba kowa ya samu wangan ganima ba wani na nan bai samu ba Allah muke roko ya shirar da mu Allah muke roko shirar da mu insha Allah nan ga nake kallo nan barko insha Allah za mu sake jin juna Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam salamu alaikum da peace dawa kai kokari kai